Waye? Ka san waye wannan? Waye? Limamin unguwan nan ne fa. Rana fa ta dalle. Limamin unguwan nan ne fa. What? Ka limamin unguwan nan ne fa. Kana yi masa wannan abu haka? Ka san waye? Ka san wannan limamin unguwan nan kace irin wannan abu? Wasa ne? Ka san wa tsohon ne Allah da ya haɗu da daidai shi. Ka ni ma ya haɗu da daidai ni ko zai iya mun wani abu ne Ka zo mu duba ma. ko zai iya Ya haƙuri, ba ya ka haƙuri, ya ka haƙuri, kyale ni ya baba haƙuri. Ku ga wannan. ka ci sa Wallahi sai na jiyo tsohon da ciwo sai na fasa mai kai. Ya kai, ka abin da ke a jiki duk ka. anguwan nan waye bai san ni ba, karkare na wa mutane. Kai! hankali. Ni ya kare na wani wani. Kawo! Allah ka. Sauran. Ba komai ba komai. Ya. Ayo.